Dandulo. Na? Ina mondela. Na? Maganan karatu ko kuyi ko kap kuyi duk uwarsa ɗaya ubansa ɗaya a waje. Shin amma maganan sana duk ta yadda za ku yi kuci da gidan nan ku ɗin mu. Ka! Ku ne ci da gidan nan. Ka! Wannan keluwa! Mu ba cire mu ka! Mu ba gidan mu cire mu ake yi! Kai! Na ce sai an ce. Ha! A ban gane ba. A yana da inji. Kai! Allah! Yana da. Na ce sai an ce. Ha! I'm out of the mouth.